babagiya kaga inda ka san ka halwayin ka halbi wannan lemuna wallahi har ciki na ibiro gura o wannan Allah ya taimake babagiya wallahi na ya obin wallahi obin inda kai bi hanan ci ma o kuma in ci obanka dan wallahi yayan ka yan bura o ba ya sa budurwa ta rawa wallahi yayan ka dan kusau sai na ci mi o wannan dake shi balle kai Allah ya taimaka tun da hannu ɗukuwan ga abu wallahi na mai barazana ko har albin bindiga bai ba ka sa jijin dadi sabo